Oga an yi lafiya ya harkoki ya kamawa da cikawa. Idan da ranka tabbas da sauran kallo kawurtaccen al'amari a cikin sarƙaƙiya rudani da abubuwan al'ajabi alhini game da annashuwa soyayya al'amari mai ban sha'awa. Bari in duka daga nan wajen baba yaron nan mai wahala ne shugaban yan kwamati ne zai iya zuwa min da yan lafiya dole. Kai waye kai kuma? Awaki ne. Kai jikan shata ne? Jikan dan kwaire ne kai? Jikan jan kiɗi ne? Jikan Hassan Wayam ne kai? Jikan Garbaliyo ne kai? Jikan Mamman Tauda ne kai? Jikan Ahmadu Dan Matawalle ne kai? Jikan Haruna Uji ne kai? Kai da ne ga San Dan Indo? A cikin wannan shiri mai suna da sauran kallo. Ta gawa ce. An cire likabarin kuma ka cire ba. Har da ta mutu haka ne. Ka je da ita. Ka kwanta da haka ne. Billahi azimu ba zan yadda ba. Ni fa zan wannan dama ne fa. Ba kwa ji abin da yake faruwa ne? Yaro da ya kawo suna. Yanyanan sun je kawai suke zuwa su faɗa maka gaskiya da ƙarya kai kuma sai ka hau kai ɗari a Farin jini ne koko aka san haka. Kyakkyawa ta tara ɗumbin masoya zaratan samari masu jini a jika. Shiri ne da ya zo muku daga kamfanin Ayagi Record game da haɗin gwiwar MUI Entertainment. abokina lafiya ka zo kai zan haka ka ƙara zuwa kofar gidan nan sai na ci uba da ka zo mana da wani kai kaman kaino akan ruwa zira mun namujiya kaga idan wasa ne ana police station din wani yanzu zan je wallahi kin ga tafiya ta Ga ta 'yar talakawa sai dai mahaifinta na ɗauki san abin duniya ya ɗora a gabansa. Tana ƙasa tana dabo. Lallai akwai wani babban al'amari a cikin wannan shiri mai suna da sauran kallo. Kai uga na manu. Garba wannan anya mutum ne kuwa? garba baka gane ni ba Kai cibi ni ne da kiran ka zo na. ni za a rika cuta ana cin mutunci a wannan ko ka baka da madama kwata Ɗaukar nauyin shirin Isa Ayagi, Ma'awiya Musi, labari game da tsarawa, Ma'awiya Musi, ba da umarni Isa Badar. Da sauran kallo.